wahala ta sanni yaro ta gida ka tambaye babanka mun fi karfin ubanka tun muna tayin mu duka yau duka gobe ba da bisa kura hanya duka yau duka gobe hana wali ta karabe ya mutu dadin kare ya mutu wahala ba dadi duka yau duka gobe kike bi da kura hanya ni burtun take buroke biyar ga ballaka ba da duniya ga bayan ya baya ni mai amana da yayan gado ni mai amana da wanda sanar da karabe a jama kan dan halin ne karta Allah karabe ni ban gwada ka ba kar ka je gida ka ce na baka in jan addu'a dan aradi mai wai kankawa karabe yaro turan ga ya tura ma sa'a sun yi kai baban sai babu na fata kuma kaje dan dawo ka fada wa kuma ba ku ba kaje ana kwal ba wani ko ka ku wani ne wala ba ka ta wani duka na mu dauri na zaman zan faɗa ba da nuna wannan kai kowa ba ma amana sai mun mai kowa ya fiye mana amana sai mun nuna ba da amana ni duka mai hana ba Basiru kura shi ne kura ne na do da mai gida wallahi ba kan ba duka na Allah ya sarki Allah ya sarki ya ya ba sa ya Allah ya amana udari diga mai na alukwara ko ga ka ga alukwara mai gajajiya maganin haramiya idan ka ga dama a mutu haka ji mata Allah ne sarki mai gajajiya maganin haramiya ko ga ka ga sai ya ga alukwara sai jin alukwar ya kai kuluna min ji kai shafa ka dakata ka saurara mun ka dakata su ne dan yawa su ne dan bata su ne da wanau din
ko kun sha ƙarya kun sha ganin idanun mata ta san arna su dawo gida su ce ba nama da ka bana ta karbe sai lahira gabas da kwari da kwandiga a hannun dama ya ce yaro ina za ka ne ya ce za neman tauri ya ce yaro baka isa ba na dawo gida ya sha bagaruwa da sun zaken kukuki wuyaye kauri ni dan tauri na tashi na fita ta ne yawan tauri ne arewa na gama sarkin arewa da kwari da bindiga a hannun dama ya ce yaro ina ba ka ne wanda za neman tauri ya ce yaro ta nan kuka ta ba arjun ya ke ni dan tauri na tashi na fita ba ne a tauri ne yamma na gazin yamma da kwari da bindiga a hannun dama ya ce yaro ina za ka ne ya ce za neman tauri ya ce yaro ba ka isa ba na ce kai shafa na saba yaro bai saba ba barin mutanen kunya na saba yaro ana ba guri kana gaba da harin mutanen kunya ma sai mai dawo wannan dan da bayan fashi ya ga mu wallahi wallahi Allah alhamdulillah wallahi lafiya lau wallahi kuma ko mun biyar ba kai ba da ya laura ya jaba alhamdulillah ya bayan saduwa ya lau wallahi na ji saduwa dai wuya na shiga bunnin na mutum yake cewa hanya za a same ka gida an dai ranar aiki ranar litinin sai ba na ranar litinin na shi ne mun ji da kan dai ya gaji a yau ka je gida abko mai dan gongo na dawo Jama aiki kuma Allah ce mai rufa wani ka hau gurba ta ce ba zan baki ba da yaran wallahi tallahi mu kwatara ta damu da abin da za a yi a kwatara ba a kula ko kan batun da kowa ta ku nuna wallahi tallahi ko kan batun da kowa ta ku nuna to ka ji Allah wallahi kamar maza tana ga mutum ko ba faɗa ta kai ne mutum kamar maza tana ga mutum ko ba faɗa da wawan kallo dan gwamna ba ga ya kashi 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 ba dan da su da da sanan a barkata take mai
Kuma da bakin zana Ali kai mai da su kabila mai aikin mutum dubu dan turun wannan kai mai da su Allah raba ka da wani wani Allah Allah ya zo da mu Allah raba ka da wallahi ban san gwanda ta amma ina da lambar shi na manta ban san su abin sama ne gidan shi har na ko ce to da kare Allah babban sarki amin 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 ya aka yi zaki baban garba Yo,
ne ba Dari biyu ne da naira
na wani sakwatawan jeji amincin na wani sakwatawan jeji kai ala ka tara mun canji kawai gaji bai saba ba ni shi je karu gona
da za a sake sai da hali a hudu da wasu maza ba su taka gaba barkono Ni gari ana dubabi ta gabi na dan durun wannan kai. Yanzu na sa faɗi da durun wannan kai. Alhaji baba ta tsiro mamman Duba kadan da ke gunnan yaran ka ne. Wallahi lau ba ni ne mai wata su ba kamar da ni na sama da ni na da kaba da yi ko a wajen na tsara idan da wani kira ake da ayoyin na yamma yamma da kawai na kula wallahi sai ka haka da idan kariya da ke mafiyaci ke kwana da bakin ciki ya tashi da abin sa babu ruwan arziki da mugun gadi in ka ji ana bani da wani to ya ta zauna ya ta da Allah ce mai kai ta fito kada mai arziki ciki Anamu hukunda wallahi ba ruwan mu muna gudu
Allah ya rufe. Haba ne ko Allah ya hore. Allah ya rufe. Wanda ka ban dodo. Kullum daga banganawa. Allah ya rufe. Kona kai. Ka konan. ba hankali dai ba hankali dai ba hankali dai mai haka yake yi kuri mai aikin ka ne yake yi kuri mai
dauka ya za ya kare a nan yau a nan yau abinda za ka iya Allah ta an wana ma da ra'a dan hakimin nabi yau ko kai zaka shirye mai kula gaban ka inda kake so sai ya bi ku mai magana sarkin kanan maziyata dan gaban dodo wani ya san shi wani bai san shi ba sarkin kanan maziyata ake mai martaba sarkin kano alhaji ado baro abin da za a gaya mutane amma maroka ku maroka kun saba ku je ku mun saba mu je mu an so amma fa nan ba wai ba za mu kara ba don kutumar ubanmu don kura ubanmu ba za mu kara ba ba yan ma ake daura aure ba ba ku da zuciya da ba za mu ba da kuɗi ba kasa mun kaso sai dai ba a samu manyan mu kun cika gurin duk kun cika gurin ko ya mutum zo kyauta ku da ko ya kyauta ku bi ku ta ba haka ake yi to haka ake yi ba kara mun da kuma marauta ne da fadin ba marauta ne na ai kara ce ta kawo kowa kuma a bada wani abu ya zai ku bata mutane rai wallahi zai saki mutane ni ba duka zan ba tashi zan ci ne da gangan nan dole ku a tashi dole ne a tashi haka ake yi kun hana ga abin da ake yi kun ake kuma da guri kyawa ku da Allah ne za ku gyara kanku ku gyara idan za mu gyara kanmu mu gyara idan ba za gyara ba wallahi bai tai tara wata yi nufi gura wanda kai gani Allah ya ji to ai shi wannan na san mazo ya sani na san rakuwan jawa na kuma jawa ya sani na san majiya ba ya san na san babu ya mana ya
manya a gaban mu muna bin su wallahi yara a bayan mu suna bin mu wallahi ni sai a kan baba sa ko ya ko dadi ni sai a kan shawu bai ko ya ko dadi kai yaro sa lafiyar ka da nama ni mala'ikan balewa koyan ni mala'ikan buguto koyan ni rigan nono yaro duk yansa ba sai ya kai wa uwarsa dama ta ka ni bi na ba wa aiki ni kwanda sai tsakanin kattakara da kattakara sai tsakanin sabara da sabara sai tsakanin karko wallahi ba inda mun bada wa kayan mu sai dai mun wallahi inda abin inda da mu a cikin taura wallahi kayan namu ya fi sai dai mun hawa ana mutuwa kowa kan shi ya ga alubara koma kuna a gaban zaki ba kasar babban laye koma babban laye na kuna hanyar kuɗi sai da ba kuncin gaba da kuncin
Yeah.
Ya baka takardar hutu. Ya bai da gari aboki. Ni tun kuja kwalam ni ya kalan dan malam lawan ni tun kuja kwalam ni ya kalan dan ni ba wa da ai ka kalan dan malam lawan ni ba wa da ai ka kalan dan malam lawan ya ki ba kai lawan ya ki ba ni ta ta ne ina daura gambo kama mun yalo haya ko yanzu lawan na wada Ai jirin ma ka fito. Wannan laifin sanda ya ba mu gari. Wazirin Madina.